da ishe ka haka wani. Ai wannan yanzu Asabe in dai da wannan da ke to ba na jin komai a rayuwata. Hala! Allah ya taimake ka. Na taso. Na kusa shigowa Kano ran kai dade. Na kawo kura. Ai nan da awa ɗaya na shigo Kano. To ran kai dade. To. Asabe? Kai ban faga ne na kana wani har haɗa kaya kamar ina za ka? Ya? A'a kin san so nake na gaggauta na shiga Kano. Nan da magaruba ce na shiga. Ki bari idan na dawo ba abin da zai gagara. A'a ya kamata dai a tsaya a sauke min ragowar balance ina ko? A'a. To kuma wannan wani irin abu ne haka? Ha? Asabe? An taɓa aiki ba lada? Ko sallah da kake dan me kake ai dan lada kake yin ta? Haka ne. Kawai komai da nake nayi in yi kwalliya in sa turare in yi waye duk da me nake yi. Dole ko a bani albashi. To amma misali ai ni da ke mun riga mun zama ɗaya tunda ba muka saba harkar nan ba. Idan kin yi la'akari da wani abu a gurin wasan nan wajen mai kiɗan kalangu nawa ne ta liƙa miki? Nawa ne ta liƙa ba? Nawa ne kuɗin liƙin naka? Ka dai liƙa nawa na ci a ciki? Mai kalangu da ya ci kuɗinka? To. Yawwa. Don haka ni ba abin da ya dame ni. Ni abin da na sani ka ga na su take daga nan. To ai ka sauke. Amma wala kin ban mamaki. Wani mamaki? Ai ba mamaki a cikin wannan harka ta albashi. Asabe na ce ki cika na Asabe. Ai in ka ga na sake ka amma to a nan gurin ka ajiye mun darhami guda ne a nan. Na gansa. Ai dai magana ce ta kuɗi. Maganar kuɗi ce. To da man kasar ai tun da aka yi abu ai dole a biya. Amma wala kin ba ni mamaki. Wani mamaki? Allah kuwa. Sana'a fa na fito. Rike mun kuma kai ma siya ka zo ne. Ina ba ki rike ba. Kai da na tana min wasu ƴan iskan kuɗi ne wai. Kuɗi da kika gani. Ike rike ba tukuni. Ike rike ba. Wallahi